gari na Jos suna da tarihi idan aka zo fannin shakatawa. Garin zama na lafiya yanzu kayan ma'arrabawa. Gidanmu ɗai da Sunday shekarun baya na yi tunawa. A Jos suke zama in sun zo turawa da larabawa. Manyan duniya in sun zo suna son zaman arewa. Yanzu rashin zama na lafiya ya sa mutane a damuwa. Yau ga shekara Bauchi sai hari ake ta kaiwa. Ga Malam Musani Yahya jingir namu nake tunawa. Dole na kuka tun da Sheikh Jafar namu an ya kashewa. Ya bar wasiya Albani Zaria ku tunawa. Tunda Allah ya ba mu dama addu'an nan kar mu gazawa. Ni Ahmad mai shanawa addu'a nake wa 'yan arewa.